zan miki dukan tsiya sannan fita da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa hana damo ka kaiwa ga harawa. Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki daya sun san halin da kake ciki. Sa'annan na ziya gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karanka. Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba. Ke karamin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya? When you set up a target to benefit from and it turns against you. Sarkata ta kwace min da. Ko dai sake ta ko kuma in tsine masa. Ke dalla rufe min baki. Sakina wai rashin mutunci ke ji ne ko ya? Da kake da shi gida ko mota ko shago a kasuwa? Auren ki rashin sa'a. Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu? When irrational minds set out for the same goal. Wallahi Hajiya auren Ahmad ba daga Allah bane. Wallahi daga shedan ne. Kin ga dakata. Sai dai in ke ce daga shedan. Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba. Me yake cewa? Uwar gida na. Uwar gida kuma? Kuma amarya ta ki bari mana in karasa zance. Ki in an fara zance ba karasa kuma sai ki shigo. Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci. Azzalimi kawai. Na dauki kuɗi na baka domin mu yi kasuwanci shine ka je kai aure da shi. Rashin mutuncin da kike min sai na mai da martani. Sai na gigi rayuwar ki wallahi. Mu zuba na ce. Shikenan nan na kashe ni. Kar ka daura min haki. Ka sa a dinga yi da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka. Nia Enterprises returns with a sponsor saga. Musuba Mugani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Musuba Mugani. Daga farko suna na Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Wani namiji ne zai ma matarsa saki ɗai har guda 7 mace kamar ni ya aro wancan banza. Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango. Musuba Mugani, the house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle. Ba kuri ne da ni ba yanzu na zan saki da dama. Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Musuba Mugani. Zo mu tafi. A'a wallahi ba zai yi ba. Musuba Mugani. Kamar yadda na hargitsa miki taron biki haka zan hargitsa gidan nan. Musuba Mugani. Executive producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasir H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Beniwa. Assistant director Amin S. Bono. Musuba Mugani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Mashadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya aure ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2 ya ce min za mu yi business tun da ko ya aure ki wani ya aurewa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar. Karki daga magana da wani mata take faɗa. Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sannan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba. Yawa! Dan Allah ki haƙuri. To ba na amaryata. Haka wannan wata irin masifa ce. Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka. Zanƙwai zaki ɗauka maki bikin sheki. Har da kaka rashin zuciya kai da ka kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni sai da kuɗin mace zaka auro ni. Ikon Allah. Musuba Mugani, hitting your screen soonest. Faɗi mu ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta. Me ya jaraba? Wannan ai jaraba ne. Tsoro banka. Tsoro banka. Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi. Dan makaranta kenan. Kai muna gwanda da biya headmaster yake. Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba yayi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Dan makaranta kenan. Me sunanka? Sunana Anas. Anas wa? Adamu. Me kake a ajin nan? Karatu. Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai. Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
yadda suke mana karatu ne ba na gane karatu. Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara. Salamu alaikum. Da ne kama? Ki ga mun yake faruwa. Hankali na baya kanka kwata-kwata. Dan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Movie Ton. Shi sabbin din naka ba ka syllabus. Solaret? A ranka ya daɗe wallahi ban zo kan Solaret ɗin nan ban san shi ba. Ba ka san syllabus ba? Ban san Solaret ba. Dan makaranta kenan. Ɗan mata, ma dai za a bar shi da yaran ni dai dan Allah dan annabi amma mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin gina. Allah haji na son taimaki ɗanka kana cikin magana. Na fahimci kamar tsakanin malama Balaraba da ya Anas akwai suya tsakanin su da Ubangiji Allah ya bar mutane. Dan makaranta shiryawa ya haya ɗorayi. Me kake a fita? Akai. Mataimakin mai bada umarni Mujtafa H Muhammad. Dan makaranta. Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ji gasar makarantar nan ba Anas. Idan ya kada mu ina tabbata miki da sai kin biya tara. Daukar nauyi Hafizu Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq. Badalati, ku tafa iyayenku. Amdala Science College, 3 sau 30. Ina za ka ci da daddare haka? Wajen baba zan yi. Shi ne hada fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne? Ni da ki jaka daga baki na. Ni dai bana so ka boye min komai. Ai ko ba komai da ita tsaye mu gaisa ko? Idan ka ya rufe ne? Dan Allah ka kyale ni. Ka kyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne? Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba karamin kalubale zan sha wurin ki da fama ba. Saboda ka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a wurin ki. Ni kadai ce mace da zaka naci ka ce dole sai ka aure ni? Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun da zuwa waje? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabuwar shekara ta kankamu da sabon al'amari a fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai. Da Allah ka saurara ni. Asnanik Movie Talk ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman. Makawarci. Na fi ka sanin haka. Matar Mamman. Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikin ta. Haba mamma, wannan irin cin amana ne. Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin Maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman. An zo daidai gurin. Mamman ba mutum banza bane. Kina tunanin zaki iya auren mutum kamar Mamman? Ba za ki san bacci mai daɗi wannan wani irin rayuwa ne. Ya za ki ɓata mijin kire ta yadda har zai fusata ya fita haka. San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Na lura cewa a sigar maganar ki akwai zargi a ciki. Asiya. Ina so ki aure mijina Mamman. Asiya. Ki daina zargina akan kalamaina. Ki taimaka ki aure mijina. Hakika ma yakin samu taɓin hankali. Dan Allah ki taimaka ki aure mijina. Allah ya tsare gatarina da sarin shuka. Ribar sasanci cikin auratayya. Ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa. Labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa. Dan Allah ki cece ni. Ki cece mijina. Me ya faru da ke da mijinki? Da kuke neman ceto na. To shikenan, watsa min gidan. Dan Allah ai haƙuri kada zumuncin mu ya lalace. Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki
da kuma mahalicci na. Allah ya ba mu iko. Labari Nazifi Asnani, tsara labari Nasiru S. Gwangwas, matar Mamman, shirya Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Sani mai iyali, ba da umarni na shirin Aminu Saira. Bayan barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji, sai mu fara raba kwana. Kirkirarren labari wanda ya zo da kora da kafa. A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce wannan gunka mai gida. Soyayya ce. Matar Mamman ke ce na fara yi wa baiti. Matar Mamman ki zama haske kike har da walƙiya. Soyayya ce. Matar Mamman. Fatima ko Zara. anan za ki zauna, za su zo yanzu nan su gina miki fada a cikin daren nan, sannan ki zauna, za mu rika aiko miki masu neman taimako iri-iri, ki zauna kawai ki zaman jira. Yaushe ne zan gan shi baba? Nan ba da daɗewa ba, ki zauna kawai ki zaman jira. Wallahi umma bacci na yi. Na gaji ne sosai kuma yanzu gashi dare yayi. Kawai umma a bari sai gobe. Umma na san ba zai je komai ba idan kika gaya masa ina gidan su Fatima. Kira. Umma ce wallahi wai sai na koma gida yanzu. Hello? Na'am. Umma kin ga ai na ga da nan gidan da can din duk ɗaya ne. Kuma kin ga sannan na ga dare ya fara yi to a bari mana zuwa gobe. To shikenan. Thank you. Ta yadda ko? Ta yadda. Amma wallahi tsara tsofaffin nan ba shi da wuya. Ba tsari bane. Kawai sun san yadda muka ɗauki junanmu ne tamkar 'yan uwa. Ba su kaɗai ba ma, har da waɗanda suka san mu labarin mu suke yi, wanda kuma ba su san mu ba, sai ki ci suna faɗin gida ɗaya muke ko kuma 'yan biyu ne mu. Da ni ɗin da ke ne 'yan biyu? Ta ina? Ai, makin sun na fi kyaɗuwa ko?
wallahi zancen kike yi. Hai? Yanzu to shikenan in haka nake tashi mu je gaban madubi mu duba ni da kewa ya fi kyau. Na nawa kuma. Kullum fa sai mun tsaya a gaban miran nan an kasa gano waye ya fi kyau ko kuma muni. Ai wallahi ki dina kiran mana muni saboda dukkan mu babu munana. Ciki dai nan ko ka ni zan baka kayanka. Ai sai mun yi magrib tukun. Ina ai wallahi sai na ci abinci tukun. Cici na gaba da sallah bane. Ai ina haka faɗa haka. An faɗa kuma naji ana faɗi. Me dan To ni bari ni sallah wannan. In jira ki. A ki ci abincin ki da ni in je in yi sallah ta. Zara har za ki tafi? Sai gobe ko jibi. Amma idan na je gida me zan faɗa wa mamana? Ba komai sai dai kina mata mutun kawo goron tambayar Fatima. Duk da dai na san baki manta ba. Ha ba wa umma, ai ba zan taɓa manta da abin da ya shafi rabin jikina ba. To surutu. Je in raka. To shikenan, umma sai an jima. Za har za ki tafi? Wallahi kan mata zan tafi. Ai na zaci kina cikin ɗaki kina bacci. A ido ne biyan kin je ki gaida min da. To zan gaya mata. In an ba da hutu zan zo. Duka zan gaya mata kin ji? Ki gaida gida, ki gaida su umman naki. Fatima ko Zaira. Ban taɓa ganin ƙawance irin wannan ba. Ani ma zan da Zainab. To Allah ya kai mu lokacin. Allah ya nuna mana girman ki kin ji? Fatima ko Zaira. Yar uwata? Dan Allah ki kokari ki shigo gobe. Kin san bana iya 24 hours ban ganki ba. To ai ba ma 24 hours din ba mu haɗu ba tare da wani babban dalili ba. Haka ne? Gobe Nura zai zo zai fita da ni. Ina so ki shirya sai mu biyo mu dauke ki mu fita tare. To shikenan Allah ya kai mu. Amin amin. Bye bye. Ki gaida su mama. Fatima ko Zaira. Fatima ko Zaira. Fatima ko Zaira. Hajjaju Makatu. Na'am. Lafiya kala wallahi. Ya mama. To dan Allah isan man da gaisuwa ce muna gaishe ta. Madalla. Sarki. Fatima da Zara kenan. Tun da nake ban taba ganin kawaye irin wayannan ba. Ai labarin sa ake yi. Suna daya kaya yawanci kala ɗaya suke sawa kullum suna tare kamar yan biyu. Na sarki. Kuma ka san ma wani abun burgewa? Makaranta tun daga primary school, secondary school, kai har jami'a duka duk tare suke kuma duk inda suka je su ba sa barin gurin sai sun ajiye tarihin Amina ta kasu a gurin. Yana da ikon sa. Wallahi. Wani sha'awa. Fatima ke. Yau wannan ta kwana a gidan su wancan gobe ta kwana a gidan su wancan. Minti biyu. Bari in je in fito da ita don ta shirya mu take jira. Na baki minti 10 don na tabbatar da sai kin wuce minti 2. Dan da a ce ni ne ke matan da na san halina to da sai nemi minti 10 ba minti 2 ba. Na gode. Mata kenan. Duk abin da za ka yi da zai sun bata ma lokaci wallahi. Ai laifin na wani. Ai kuma sana. Allah zo. Ina yi ne. Na gajiya. Kai ki zauna ki tashi mu tafi kin san baya son a bata masa lokaci. To a bata masa lokacin ma. Ni dai sai mun gaisa da umma. In za ki je ki. To ni ba zan iya ba sai kin zo. In ba sai mun dawo.
ango. Rabin jikinmu. Na'am. Wow. Gaskiya wannan wankan yayi kyau. Ai ko London ne sai albarka. A haba. Allah wallahi. To ni ban sani ba. Iye? Baka sani ba baka ce. Ware kuwa ai mutum baya sanin cewa yayi wanka sai an faɗa masa. Ni kuma tun da na shiga na watsa ruwan babu wani wanda ya ce min wai wankan nan yayi sai yanzu. Seriously? Ina mutuniyar ne? Kawai da umma ka san ta da batan lokaci shi yasa nace bai kamata na barka kai kadai ba. Ai ga ta. Ai da kin zauna a cikin nisa jana a baya ko ina gaba. A'a wallahi ai wanda ki zauna kusa da kayanki idan kika koma baya ba zai ganki ba sai dai a miro. Kashi kenan. Surutu da ya Yawwa, rabin jiki ga wasu takalma masu kyau. wannan da maza ne. A'a to, in ma na maza ne ba kina da miji ba? Ga ba shi nan ma? Ba ki duba masa ba? To, bari in duba maka. Wow, ga wasu takalma can kamar su maka kyau. Kamar ku kin san dama ina so in sai takalma. Wanne kika zaba? Wancan amma hannuna ba zai kai ba dan ta ni ce. Ina zai maka kyau. Da aka yi kika san irin zabi na. To ai yau da gobe. Yau na fara ganin ka? Wannan fa. Wannan ya sai dai kafar ki. Ki je ki taya ta. A'a, amma dai kya tsaya mai sallama aiko. Ni fa babu abin da na fi so yanzu nan kamar in ganna akan gado. Bacci nake ji. Amma dai ya kamata ki tsaya mu tattauna. Saboda tunda muka fita fa ba mu yi wata hira kirki ba. Ba zan iya maka wannan ƙaryar ba wallahi. Idan ina jin bacci nakan iya barin komai. Kar fa ranka ya ɓaci. Ka san ni da faɗan gaskiya. Yanzu kina nufin cewa ko aure muka yi kenan idan kina jin bacci zaki iya barin komai nawa ki je ki baccin ki ko? Eh zan iya amma watakil idan an yi auren na canza. Ni zan shiga ciki.
ai ina cikin tafiya kawai sai na ji a jikina, ina waigowa kawai sai na ganki. Bai ka ji shi wai ya ji a jikinsa sai ka ce Fatima. To ai kamar Fatima na gani. Wallahi ai kamar da wani ba ta wani. Wai ina kika bar rabin jikin naki ne? Dan ba kasafai ake ganin ku ba tare da dan uwansa ba. Tana gida. Dan da an jima zan je gidan nasu. Yanzu haka ma Umma ce ta aiko ni. Yau gwada ma ina so in ganki ke kadai. Ina so in kawo miki garin kawarki. To shikenan. Amma to wanne abin ta maka yanzu? Ni dai na tabbatar da cewa ƴar uwata ba ta bata maka ba. To shikenan. Tunda tun kafin in faɗa miki abin da ta mai kin wanke ta. Ina ganin nayi kuskuren zaben alƙali. Dan ba haka shari'a yake ba. Ya kamata a ce sai na fara kawo miki ƙara sannan zaki yanke hukunci. Shikenan. Kai haƙuri dan Allah yanzu ina jin ka mai dai. Sai na kama ba ta damu da ni ba. Fatima ko waya ba ta yi min sai dai ni in kira ta waya. Sannan ko irin text din nan na wanda mutum zai karanta ya ji daɗi na saurayi da budurwa ba ta yi min. Sai dai kullum ni nake cika mata inbox ɗinta da text messages. Sannan idan na kira Fatima da kanta take fara gajiya. Kin ga fa kenan tun daga waje kafin ma a ce an shiga cikin gidan aure da za a yi rayuwa na har abada. Tun kan ka faɗa na san wannan halayen nata kuma wallahi kullum sai na mata faɗa. Nakan ce da ita ta yi sa'an samun saurayi da tsatsi mai tsafta ga iya magana ga son fara'a da mutane kullum fuskar cikin fara'a bar ba ta ma iya sa kaya da tako. Dan Allah ya isa ka bana son zuga. Wallahi ba zuga ka nake yi ba kullum sai na zuga ka a wajen ta. To me yasa ita ba ta zuga? Ko kina so ki ce min ke kadai ce kika san da waɗannan abubuwan ita ba san da su? A'a ai ka san halinta ita bata iya zama ta karanci abu ba babu ruwanta da komai. Kawai dai na lura da cewa kin sha bamban da Fatima. Gaskiya ne Fatima ƙawata ce komai namu iri ɗaya amma dai mun sha bamban a wajen hali musamman ma akan saurayi. To me bambancin ku akan samari? Zaira Fatima ko Zaira Fatima ko Zaira. Tanadin da zan yi wa mijin da zan aura tanadi ne na gaske idan har na same shi. Zan yi ƙoƙarin tanada masa dukkan farin ciki na duniya. Idan maraya ne shi ya manta da maraicin da yake ciki. Idan kuma yana da iyaye, iyayensu su ga farin ciki da jin daɗi sun ƙaru a fuskarsa. Abokanansa su ga murmushinsa ya ƙaru. Ko a wurin aiki ne ya rinka yin aiki daidai. Kuma duk inda yake a duniya ya ji babu inda yake son ya je sai gida. Ba shi da wani guri na jin daɗi a duniya sai gidansa. Kuma ina da burin mijina ba zai taɓa ganin ɓacin rai a fuskata ba. Ko da ko kullum zai shigo gida yana marina. Ya isa haka. Ya isa haka. To amma dai da fatan duk kin koya ma Fatima irin waɗannan abubuwa. Fatima ta san komai game da ni. Ni ma kuma na san komai game da ita. Ita na ta sabanin haka ne. Kowanne daga cikinmu kokari yake nuna wa ɗan uwansa irin halinsa. Ya halayya ta yake? Daidai da yadda take son gara rayuwarta. So gaskiya ni dai tana yi min abubuwa da yawa da bana so. Kuma idan dai haka halinta yake to dole za a samu matsala a cikin zamantakewa ta da ita. Sai ka yi kokarin gyara ta yadda kake so. Ni ma kuma Allah ya da zan taya ta kafin Allah ya kawo na mijin. To me yasa ba za ki ci gaba da taya ni ba har zuwa bayan kin samu mijin? Tabijin. Ai ni wallahi idan na aure babu wani mai lokaci na daga ubangiji na sai mijina. Mun dade muna yin hira da ke muna tattaunawa amma baki ce min kin gaji ba. Me yasa? Ai ba zan ce maka na gaji ba sai in har ka sallame ni. Ai idan na ce maka na gaji ban maka adalci ba. To shikenan na sallame ki tun da dai ba za ki ce kin gaji ba. Sai wani lokaci. To shikenan mijin rabin jikina. Yawwa idan ka shiga mota ka duba madubi
hularka ta ɗan karkace. Kar a je a ganka a ce kai baka iya sa hula ba bayan na san ka iya. Haka ne fa. To na gode. Sai wani lokaci. Ina ma a ce zai yiwu. Da sai in haɗa rabin ki da kuma rabin Fatima. Kin ga na haɗa masu halaye daban-daban a waje ɗaya. Fatima ko Zaira, Fatima ko Zaira, Fatima ko Zaira. Wallahi kawai hakanan nake ji na wani iri. Ni fa ka san kiwiya ne da ni. Ba na son aiki, san ba na son wahala. Kare ma ka sani tun yanzu. Wai baka jin bacci ne? Na ga dai tun ɗazu dai muna abu ɗaya ko mun fi minti 20 muna waya. Good night. To shi kenan, sai da safe. I love you. Thank you. Is this the best reply for me? Oh, sorry. I love you too. Good night. Gaskiya akwai matsala Fatima. Kin ga wannan sai mu amfani da shi a dina. Wannan kuma Mother's Day. Amma na ce mishi ya karo guda biyu saboda kala ɗaya ya kawo. Gaskiya amma sun yi kyau. Za mu haska a wajen bikin nan. Amma kin san wani abin da yake damuna. Na san ba zai wuce kici zaki aure ki wannan ba. Na so a ce lokaci ɗaya za mu yi aure. Kai hatta haihuwa ma idan ina da iko mu haihu tare. Yaran musu taso kamar yadda mu ma muka taso. Don Allah karki sa ni kuka Zahra. Ai haka aure yake kamar mutuwa. Ni ba yanzu Allah ya tsara nawa auren ba. Amma kin san abun nan daban haushi ka haifi ɗaya kamar wannan a ce kullum kana kallonta a gidan dole hankali na ya tashi kuma ita ba a bar in sanya a kasuwa mai saye ya zo ya taya ba. To ai ba wai babu mijin bane baki ɗaya Alhaji, ba fa kowane irin miji bane za a kawo sai fi wanda ya dace. Oh kuna jiran wanda ya dace ne? Shikenan to ku ci gaba da jiran wanda ya dace. Wallahi har ta fara fita a raina. Kuma hankali na ya fara komawa kan kawar. Saboda ita ta zo min da abubuwan da nake bukata a gurin ya mace. Kana nufin siffa? Haba, wa yake maganar siffa? To a siffofin nata ma dai ta zo min yadda nake so. Amma ni abin da ya fi damuna shine hali. Wallahi idan Zahra tana yi magana ko har ba na so ta rufe bakinta. Ita ko Fatima maganganunta babu daɗi. Ga gadara da nuna isa. Ita ko Zahra ba ta ɗauki kanta komai ba. Sai ma kaje da take so ta zauna da mijin da za ta aura. To an riga an gama. Ka dai riga ka ɗaura banka. Ka dai san baka isa ka haɗa Fatima da Zahra ba. Domin kusan sirri tsakaninka da Fatima ya riga ya nisa. Sai dai kawai in za ka min jagora. Ta Allah da yawan baki. Ai ba ta taɓa son ka ba wallahi. Saboda a cikin lissafin ta babu mutum irin ka. Allah. Kai ni barin je in dan samu abin sha da Allah. Dan zaga nan baya. Yana da kyau. Na san dai baka da wani gurin zuwa da wanda ya Fatima. Ware kuwa Fatima Zahra ba? Amma fa ya ci abinci fa. Na yi mamakin ganin ka.
Baka kira ni a waya ka faɗa min kana zuwa ba. Na zaci ai ina da damar da zan iya zuwa wurin ki kai tsaye kamar yadda nake da wannan damar a wajen rabin jikina. Haka ne, amma na ji a jikina kamar wata ƙarar ka kawo. Ya kamata ka sani wannan kotun ba za ta maka adalci ba, saboda tamkar ƙaran alkalin ka kawo. Ba ƙara na kawo ba, na zo da wasu 'yan tambayoyi ne. To bismillah, ina jin ka. Amma wannan murmushin da kake yi gaskiya ya kamata ka kai shi inda ya dace, saboda wannan ba irin nawa bane. Me yasa har yanzu baki fitar da mijin aure ba? Saboda mijin da nake so yana da matukar tsada. Irin rikon da na yi masa tanadi. Bai kamata kowane namiji ne zai samu wannan damar ba. Ya kamata wannan tanadin ya zama na mutum na gaske. Su faɗa min irin zaɓinki. Ina son mutumin da ba zai taɓa gajiya da ni ba, kamar yadda ni ma ba zan taɓa gajiya da shi ba. Duk da dai na san zan yi kokari kullum na zama a cikin zuciyarsa. Ina son mutum mai haƙuri. Duk da dai na san ba lallai ba ne ya yi amfani da haƙurinsa a wajena ba. Sannan kuma ina son mutum mai tsafta, mai yawan sa talare. Ina son mutumin da kullum zai ta gaya min maganganu masu daɗi, kamar yadda ni ma na tanada masa dadaɗan kalamai. Yana son mutum mai yawan wasa da dariya. Tunda da zarar na yi aure, ba ni da wani abokin wasa sai shi. Sannan kuma ina son mutumin da kullum ina cikin zuciyarsa. Duk da dai na san na tanada masa abubuwan da ba zai sa ya manta da ni ba. Sannan kuma ina son mutumin da iyayensa suke raye. Saboda da zarar na yi nisa da nawa, na sami iyayen da zan kyautatawa na samu lada. Bayan ladan da zan samu a wajen mijina. Wannan kaɗan kenan daga ciki. Sadari ta irin yadda na zana ta cikin zuciyata, amma sai gashi kashi kaddara ta zo min da Fatima. Lallai kam gaskiya ne, dukkan rayuwa ta gina ne akan kaddara, amma kaddarar da ta haɗa ka da Fatima kaddara ce mai kyau, saboda halin ƙawata mai kyau ne. A'a Zara, Fatima ba ta da kashi 40 a cikin 100 na irin halayen matan da nake so na aura. To, wani irin halaye ne haka? Ga suna tattare da ke Zara. Kin zo da kashi 99.9 na dukkanin abubuwan da nake nema a wurin 'ya mace. Duk irin abubuwan da kake so. Hali baya canzawa Zara, saboda duk abin da za a koya da ƙarfi don a burge mutum ko kuma a ci jarabawa to baya ɗorewa saboda bai kai zuciya ba. Kawai don Allah ki faɗa min wata mafitar Zara. Tare da abin da take so.
ka tafi don Allah ka kyale ni. Ina son zuciyata ta samu natsuwa. Ko ka manta abin da ke tsakanina da Fatima ne? Kin fi kusanci da zuciyarki akan ta Zara, saboda zuciyarki a gangan jikinki take. Kada ki bari zuciyarki ta fashi, saboda kin hana ta abin da take so. Kina so na, ina son ki. Kamata mu zauna mu kulla hanyoyin da zamu mallaki junanmu. Ba wai mu tsaya muna wannan abu. Babu gudu babu ja da baya. Ba zan taɓa auren abin da hankalina bai kwanta da shi ba. Zuciyata ta fi kiran sunan ki Zara. Rayuwa ce ta har abada. Dole na gina wa rayuwata da abin da take so. Kai nake so Nura. Na jima ina yakin neman ka. Lokaci yayi. Ka zo da kanka. Ka kawo min kanka. Kuma ba zan bar ka ba. Kamun wani abin da ya ban mamaki. Jiya ka ce za ka zo, ba ka zo ba. Yau ka sake cewa za ka zo da yamma, ba ka tashi zuwa ba sai da daddaren nan. Ni kuma ban san ka da magana biyu ba, sai ga shi kayi har 3. I'm sorry. Kin san wani lokaci ya kamata mutum ya dan canza ko kuma kiga ya saba alƙawari. Shikenan. Na karɓo sample ɗin cards ɗin nan, zan zaɓi wanda nake so a buga mana. Bari in kawo ma. No. Zauna kawai. Why? Akwai wani ɗan issue ne da yake so ya saka nan daga maganar auren nan. The further notice. Amma ki bari sai nan da next week zan sai da safe. Sai da safe ki gaya wa mama na tafi. Taɓa ganin irin wannan canjin a wajensa ba. Ban san me ke faruwa.
Yanzu me kike tunanin zami? Bai kamata ki yanke hukunci tun yanzu ba. Ki bari mu ga idan ya kuma dawowa mu ga da wata fuskar zai zo. Ina son sani wallahi. Wallahi ina matukar son Nura. Shi yasa abin ya dame ni da wuri haka. Ki haƙuri Fatima. In Allah ya da Nura naki ne har abada. Yanzu na abin da za mu yi shine mu jira idan ya kuma zuwa miki da wannan yanayin sai ni da ke mu tafi tare mu ji abin da yake faruwa. Ki haƙuri kin ji? Kun ganin ka na farko da na yi Nura. Son ka yake da farautar zuciyata. Na yi ƙoƙarin na yi wa zuciyata garko da haƙuri da kau da kai, amma duk abin ya ci tira. Nura wallahi ina son ka. Na fi Fatima son ka. Fatima ba ta maka rabin son da nake maka. Na yarda kuma na sani. Saboda Fatima ba ta faɗa min cewa tana sona ba kamar yadda ke faɗa min yanzu. Ni ma ba yin kaina bane ba. Zuciyata ce take tunkuɗo maganganun da ƙarfi. Wallahi son ka yayi matukar galabaitar da ni. Amma kai cona bakin alkalami ya riga ya bushe. Kada ki yarda da haka Zara. Rayuwar taki ce. Zuciyar ma taki ce. Idan har baki samar da zuciyarki abin da take so ba, to ke ce za ki kasance cikin damuwa. Da haka ki yarda da ni mu mallaki juna. Ki rabu da maganar mutane kawai. Duk maganganun da mutane su yi zai wuce lokaci kankani. Yanzu ya za mu fito ma wannan al'amari? Ta bangare na babu wata damuwa. Zan yi kokari in ga na rabu da Fatima a ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai dai ban san irin karɓar da zaki mai idan na waiwayo gare ki ba. Da hannu bibbi. Mahaifina ma a guje zai karɓe ka. Saboda daman ya daɗe yana son ya ga na yi aure. Amma don Allah idan ina neman alfarma a wurinka idan za ka amince. Ina son kar kowa ya san kai zan aura. Sai ranar ɗaurin auren ko kuma bayan an ɗaura. Kina nufin har Fatima? Ƙwarai kuwa har Fatima. Saboda so nake a yi auren daga yanzu zuwa wata guda. To an gama. Ko daga yanzu zuwa sati guda kika ce. To shi kenan gobe ka tura mutane wajen mahaifina a tambayo maka aure na. Zan faɗa masa ina da yakinin ba zai yi sawo biyu ba. A goben za su amince. Amma kai ma ina son ka yi ƙoƙari ka yi duk wani abin da ya kamata a saka rana a sati guda. Ya na iya da kaina. Wallahi Nura ina son ka. Ina matuƙar son ka. Ni ma ina son ki. Ina matuƙar son ki. Wace irin magana ce wannan Nura? Wani irin mummunan labari ka zo da shi? Lura na da irin yadda yake nuna min. Babu wata alama da yake nuna cewa kina so na. Irin san da nake son matar da zan aura ta kasance. Shi yasa nake ganin kawai abin da ya fi ma hakuri da juna. Wala Allah zaki iya samun namijin da ya fi dacewa da ke. Ni ma in je can in samu matar da take so na kamar yadda nake so a so na. Wallahi ina son ka. Bai zama lallai sai na fito na furta cewa ina son ka ba, amma da ina da ikon buɗe ma zuciyata. Zaka ga babu komai a ciki banda son. Na kasa yadda da irin san da kike nuna. Na kasa yadda da ke Fatima. Hankali na ba zai taɓa kwanciya da irin san da yake nuna ba. San da kike gajiya da zance da ni ko da a waya ne. San da ba ki iya furta min ko kuma ki nuna alama yadda jikina zai gaya min. Shine so? Yanzu daga ina maganganun ne suke fitowa. Ina suka dosa? Sun doshi hanyar rabuwa. Na rushe maganar aure na tsakanin da ki. Ki faɗa wa iyayenki cewa na haƙura. Ba zan iya zaman aure da ke. Nura. Nura. Nura dan Allah. Nura. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nura.
Na shiga. Hello? Hala? Dan Allah ki zo. Nura. Me Nura ya miki? Ki zo ki taimake ni. Inna lillahi wa ki haƙuri kin ji? Zara, ya rabu da ni Zara. Ya ce ba zai dawo ba. Ba zai aure ni ba. Kuma ban san laifin da na yi masa ba. Na faɗa masa ina son sa amma ya ki yadda. Babu komai a zuciyata sai shi. Na faɗa miki yana kuka akan wani ɗa namiji. Tunda ya ce baya ya je nemi duk wacce yake so. Ke ma Allah haɗa ki da rabanki. Ta yi ma aurensa ba alheri bane a gare ki. Haba umma. Ya rasa lokacin da zai fito mana da asalin halinsa sai yanzu da ake dab da ɗaura aurensu? Haba umma, wannan wace irin yaudara ce? Ki yi haƙuri Fatima, zan je in same shi, in ji dalilin da ya sa ya aikata hakan a kanmu. Na faɗa muku rabu da shi ku kyale shi kawai Zara. Umma kin san yadda so yake, zai iya ja mata wani ciwon. Ya kamata mu ji abin da ya sa ya aikata hakan. Idan ganin damansa ne kuma ya cije akan hakan, sai mu haƙura. Mu kuma mata fatan abin da ya fi alkhairi. Na faɗa muku rabu da shi ku kyale shi kawai. Ita ma Allah haɗa ta da rabanta mafi alkhairi. Na tausaya mata wallahi. Sai na ji kamar na fasa aurenka. Ai ko da kin kashe ni. Kawai dai saboda na san idan na rabu da kai zan fita shiga damuwa ne. Kamar yadda na faɗa maka a baya. San da nake maka yafi san da Fatima take maka. Kamar yadda ni ma san da nake yi miki, ya ninka san da nake yi wa Fatima. Kin ga kenan mun fi dacewa da juna. Wakilai na sun dawo sun ce iyayenki sun amince. Kin ga babu abin da ya rage tsakanin da ke yanzu illa kawai mu zauna mu fara shirye-shiryen biki. To, kai me kace musu akan Fatima har suka tambaye maka wani auren? Very simple. Ce musu na yi mun samu matsala da ita kuma ta nuna cewa ba ta yi. Ni ma na ce ba na yi. Kenan kowa ya kama gabansa. To wallahi ga mata kariya kenan saboda ita har yanzu tana yin ka. Yadda take yi min yana nuna cewa ba ta yi na wajena. Ke kuma yadda kike yi min sai na tabbatar da cewa kina yi na kamar yadda nake so a yi ni. Gashi kin ce kina so na kowane lokaci? Allah ya nuna mana lokaci. Ai Hajjaju ina cike da farin ciki. Kin ga in Allah ya sunan da wata guda Zara tana ɗakinta. Ai ba ƙanƙanan daɗi na ji ba. Kin san babu yadda za a ce magidanci ya aje ya kamar Zara cikin gidan shi tana yawo. Dole hankalinsa ya tashi. A ni wallahi na ji daɗi ƙwarai aina. Amma ya Alhaji kai saurin ba da yarinyar nan. Da abin da na so a ce kai bincike tukunna akan waɗannan mutane kafin a ba su yanci su shigo. Na yi bincike. Dan babban gida ne. Kuma shaidu da yawa sun tabbatar mana da yaron nan mutumin kirki ne. Kai, zo nan. Kai, ban hana ka irin wannan ka shigo cikin gida babu sallama ba? An gaya maka gidan arna ne?
tashi kamar mun ba kamar zan tattaka ka neman soko aja bari yi la'asar na dawo ma ƙara sannan magana. Lahajiya ban da labari in ba yanzu kika zo ba, amma zan yi mamaki a ce Fatima ta sani bata faɗa min ba. To wai ma ya za a yi a ce Fatima bata san halin da Zara'u take ciki ba, alhalin duk duniyar nan ba wanda ya fi sanin halinta ko ni nan ma kaina. Ko da ke na san daga inda matsalar take. Fatima tana cikin damuwa. Saurayinta da aka musu baiko da shi ya juya mata baya, ya ce ba zai aure ta ba. Kwanakin baya ma nan suka zo na suka yi ta kukan su ita da 'yar uwarta. Ko me yasa, wani dalili ne ya kawo haka? To sai Allah, dan su ma sun ce ba su san dalili ba. Allah ya kyauta. To Gabora, kamar da yadda na faɗa miki ɗazu, wai an ce nan da sati 3 za a ɗaura auren. Oh, ikon Allah, haka Allah yake al'amarinsa. Auren Fatima ya fasa, ga Nazara ya tashi. Allah ya nuna mana lokacin. Wani ina ma Fatima take ne? Ta tafi kisa gidan maman Maryam. To, Allah ya dawo da ita lafiya. To Hajja, kin ji inda ita ta tafi. Na faɗa miki cire damuwan nan a ranki. Dan ki rabu da Nura ba ki rabu da duka mazajen da ke duniyan nan bane. Kafin zuwansa kina da masoya, kuma bayan kun haɗu ma da yawa sun zo sun tafi. Amma ki sa damuwa a ranki har ana magana auren Zara baki gaya min ba. Ki haƙuri mama, abin ne ya zo mana ba zata. A ina mijin nata yake? A nan yake, ɗan garin nan ne. Kalar masoyi hutun na jiyo iska ke busowa tashin zancen ki a hankali so zan yi sadaukarwa in zama naki da ɗanɗana na zama na sabawa har kai mamaki wani jini rai na ke motsawa mai na bajin naki sai na kwantata maka bani da kowa a yanzu. Akwai daɗi kasancewa tare da ki. Sai na soya maka ranka. Yau ka yaushe za ka kai ni gidanku saboda su sani. Ba na kai mata gidanmu. Me yake faruwa ne haka? Saboda Allah. Kana cikin kanka kuwa? Ki fitini kanki, ki damu kanki sai kin lalata aurenki. Gobe da labari. Ina da mata, matar ta kuwa auren soyayya muka da ita. Ta kasance ita yar gata ce. Gatan nan nata yasa kuma take fatali da duk wani abu da ya shafi hakina. Dan Allah ke haku, ba zan iya faɗa miki abin da ke damuna. Gobe da labari. San baki yana miliyan 2. Ba ni da wata mu'amala a tsakanina da kai. Ban gane me kake nufi ba. Abin da ke kokarin yi tamkar ki an kidin da ne da tsashi kina nuna ki haɗe. Na fahimci cewa baka san menene aikin jarida ba. Fahimce ni. Kashe ni. Wannan labari da ka gani shine mafarki na kuma shine farin ciki na. Gobe da labari. Sai na yi maka abin da ba za ka taɓa mantawa da ni. Abused, insulted, and violated, she is treated with cruelty. But according to an adage, it is said that the best revenge is to be unlike the person who performed the injury. Civic Movie Tone presents Gobe da labari. Gobe da labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya. In wani ya koka ana yi ya to wanda zai koma gidan jiya. To ashe lambar mu ta yi kyau da ni da ke muna gidan jiya. Gobe da labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya. Akwai kayan
Babu. Sunusi Sajada and directed by Sunusi Oscar 442. Yasa kai mun haka? Ka san da ai wannan kazanta ce. Ki haƙuri ki kwantar da hankalinki. Gobe da labari coming soon. Ke ina za ki yanzu? Gurin 'yan wasan Hausa za ki? Ai ya san dole mu neme su duk inda suke. Na zama mata kamar uwa kamar uba, sannan kuma na yi wani kuduri a raina. Ta yaya za ka yanke wannan irin babban hukunci? Su ma 'yan wasan Hausan dai ba su da dai lissafi. Gudu a duhu. Ku ɗauka na yafe muku ni dan na yi kuka. Wallahi ban yafe muku ba. Ba laifi kika yi ba. Su waye wa laifi? Ya za su yi su aikata mai haka? Ni da suka zo suka yi min a nan ba dan Allah ya sa ina da jarumta na kaddamar musu. Ke kika kashe shi? Kai ne, ni kuma? Zo ka nuna musu yadda muka yi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi. To succeed in their mission, they must identify themselves with a man belonging to the underworld. Gudu Aduhu. Ai na ka samu kuɗi. Ni barawo ne. Barawo. Wani barawo ne zai zo wajen nan sata bayan ga kunan ku ne manyan barayin. A wannan wa shine bulayi bara a kofar inda ake bada. Gudu Aduhu. Special presentation from Kamfa Motion Pictures. Gudu Aduhu. Sir, this is our breakdown budget. Waye wace rana ne? Juma. Ba na taba littafi da biro. Ana Juma? Ah! Sai ka koya ni? Gudu Aduhu. And now they are in terribly dangerous situation. Gudu Aduhu. Sumi. Wace ce Sumi kuma? Sumi. Gudu Aduhu. Wanted by the underworld dawn for so many reasons. Find out the reasons, what transpires, and the aftermath in this highly conflicting movie. Gudu Aduhu. Akwai wata magana da nake son in gaya miki wadda take cikin zuciyata. Kai dala Allah ba zo wannan magana ba tukunna. Tabbas in ya zo wurin nan sai ya raina kansa dan watakila ma hammarin sa zan iya yi. Me yasa kika tsane shi haka? Story and screenplay Yakubu Inuwa AI. Trailer Abdulaziz AZ. Co-producer AY Martin Cole. Gudu Aduhu. Yaya Habib ne bai rasu ba Adams. Adams ya riga Habib rasuwa. To me yasa ya kashe kansa? Har yanzu 'yan sanda sun kasa gano shi suwaye suka aikata mishi wannan abu. Executive producer Kawu Muhammad. Ga wani ɗan ƙaramin gari da ƙofa a sama. Ya tara dukkanin abin da kake da bukata na jahilci a cikinsa. Jummai a taimaki gayo. Jummai a taimaki hakimai. Jummai a taimaki sarakuna. Jummai a taimaki makakin gari. Sa'adun kurfa an kurfa an zuba da kasi sai. Amma da dan karfin da wallahi tallahi in ka ci gaba da yi to za ka ga ruhanai suna zuwa kowanne daga da hannunsa. A ina? Allah ko baka da barki. To ma dabbar ka bata tsira ba, matar ka bata tsira ba, kaunar ka bata tsira ba, gidan ka bai tsira ba, bare kai kanka.
ya dawo. Kin gan shi ne? Sai ga shaga ne. Ni ake ba ana ne haka ne Magajin gari daga kamfanin Double Excel Ventures Limited. Turkashi, fara daga kogi maganin tabuwai. Wallahi ta mai gari ce. Wannan bindiga ta mai rawani ce. Wannan ayu ta mai rawani. Wallahi ranka dai ta kace ba ka ji har harbi ba to wannan mun kike kamar nan ne lokacin na dan zarauta kama da aka yi bikin nan ai jaki ne inna lillahi da kaji jakin munzali da ya mutu nan na je na yankuna mana shaga mu ta zubar shaga mu ta diba sai ku muka yi Allah mun dauka wani abu ne ya fashe ashe ka tankar ba Allah na gaba Allah ka yanke zancen nan ka tafi da shi kai can ita inda ake so kan leburori da yanci rani ita kuma sai kai ta gida na kenan ita wannan din an kai dai kana mai daki na ko ba sai mu tafi gaba ba Allah a garin ku tafi da dakin ka dan bakara daki ne ba za ma ka gode mai ba da aka karbe ka jumai shagamu yarinya jumai shagamu jumai shagamu yarinya jumai shagamu bosho rabo ka samu yarinya jumai shagamu yar garama sai dai alkhairi yarinya jumai shagamu ga bosho an ga jumai ne na auro jumai shagamu yarinya jumai shagamu magajin gari me yasa ba sai wani ƙarya ba sai kai a ce baka bar matan gari ba baka bar yara ba ba kuwa ta zo gari yau din wallahi wannan da rage aiki na mata yake yi wa mutane to ƙarya na maka ni ban ga littafi a hannunka ba kuma ka fito daga daki to karatu zo ko aka ce da kai ka ga alami ke yi wallahi magajin gari labari da shi daki Shafi'u Dauda Giwa shiryawa Falalu Dorai magajin gari mijinta sakai ne kar ka ji a haka dan ya ga ka da hargitsi kai ne ka dauke ni mahaukaci ko ne wannan in zamu shiga da wannan nake saka wannan kayan ba da umarni Nasir Alƙoƙi Shehu Jaha magajin gari a zo harba mu kenan wallahi ranka dade asali na ba maharbi bane ne wallahi tallahi maka dinga raya ne dai na dawo sabgar harba